Yawwa to ana tafa iya ne as usual a yin daɗi hikima wannan satin mun bawa gajoji gado tiktoker content creator ana ta gwagwarmaya ana ta kai kawo ana ta busy ko ina ka duba sai ka gamu so wasu daga cikin su ma sai zagin suke so amma dai I forgive all of you and kusan ma ina ji har rago na ciwo da clear rise so joking apart a gurguje ina so zan yi amfani da wannan damar in bawa masoyana na faɗin duniya waɗanda suka nuna ba su ji daɗi ba na yararen da na yi wanda ɗan adam ne ni ma na san I have made a mistake and I learn from my mistake and no one is above that mistake. Na yi kuskure musamman ma portion ɗan da ɗan zazzago maguzanci is a mistake gaskiya kuma na karɓi kuskure na wanda washegar ranar da abin ya faru shi kan shi je tawun ɗin ya bani haƙuri kuma to tun da dai ya bani haƙuri tun da ai ba shi ɗan bane ni to na haƙura kuma ya wuce dama raina ne ya ɓaci a lokacin ban yi tunani ba na ya gajanci kuma rayuwa ala kulli halin dai ranka zai ɓaci kai yanke hukunci dole za ka iya yin kuskure so wannan ya faru to ina mai bawa masoya na haƙuri waɗanda suka ji rashin daɗi waɗanda suka kira wani wasu sun zo har inda nake so ni ma na san na yi kuskure gaskiya is a mistake so na karbi gyara ba kuma don wani abu ba dan dai na san ban yi daidai ba ne ba daga cikin wayanda ma abubuwan ba su musu daɗi ba su ne my professional colleagues Nigerian nurses ƙungiyoyin nurses na Najeriya da malamanmu da wayanda muke aiki a asibiti our clinical instructors sun nuna rashin jin daɗinsu sosai so ina mai bayar da haƙuri so gaskiya ni ma daga ƙarshe na ga ban yi daidai ba sai mutane na Kannywood Aisha Ali Samiya Ali Nuhu an fara dawa da raguwar abokanai na so ina mai babu haƙuri sai shugaban nasis na Kano so na ƙara bayar da haƙuri da abokanai na wayanda muka yi karatu sun ji rashin daɗi ina mai ƙara ba ku haƙuri sai still dai kai je town ne mai maka ina baka shawara da nasiya ka gyara gadinka because 60% na mutane ba sa faɗa alkhairi a kanka yawanci suna cewa content ɗinka ka wuce kana cin mutuncin mutane ko kana cin zarafin ginin mutane kaga this life doesn't get guarantee yau maka sani gobe kuma sai gari ya waye sai jonika na gwari dan aji shi da masoya wa'anda na sani da wa'anda ban sani ba ina mai ba ku haƙuri a janye takun ganiya to gajanci dai ne na riga na fara yin gajanci domin da ban je wajen wanko wannan shinkafar ba duk wannan sama da kasan duda ba za a ta yi ba so yarari na yi shi ne cikin bacin rai so amma dai kuma ya wuce so sai content creator kuma yadda kuke ta fafatawa akai wajen kwana nawa ana da gajancewa akan harkar nan da a ce akan sabga tsaro kuka jajirce kuka yi wannan gadin ko zaɓe kowa ya dala ɗan canza wasu abubuwa Allah ya samu dace Allah ya kyauta ta ƙarshen da rabbana